a halin yanzu sabon tsarin da kasar Iran ta dauko na cewa ba za a wuce ta Strait of Hormuz ba har sai an ba da kudin kasar China shine matsayin jizyar wucewa. To shine zai karere kasar America ta inda America ba za ta taba iya ci gaba da yakin nan ba. Bayan haka kuma kasar America ko in ce Donald Trump ya yi ta kira ga kasashe da yawa akan cewa kasar Iran tana so ta danna duniya a talauci, a sa ta bude Strait of Hormuz karfi da yaji. Wasu kasashen sun fara yarda da maganan shi, amma tun da kasar Iran ta ce a za a wuce amma sai an bada kudin China, sai suka gane cewa wannan fadar tsakanin America ne da kuma kasar Iran. Ba wai Iran bace take son ta sa duniya a talauci. Dole idan an kulle wannan hanyar kasashe da yawa za su shiga damuwa, ba wai kasar America kadai ba. Kuma a daidan yanzu kasar China za ta mara wa kasar Iran baya har cikin zuciyarta, ba irin mara mata baya da take na da kawai dan tana fada da America ba. Wannan tsarin da kasar Iran ta dauko yayi daidai. Ku ci gaba da sauraron mu, duk abin da ke tafiya zamu zo mu sanar da ku.